Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Hamza Abubakar, ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan channel mai albarka wato Takama TV. A yau za mu yi magana ne akan wani application mai matuƙar muhimmanci, musamman a daidai wannan lokaci da muke tunkaran wata mai alfarma wato watan Ramadan. Gaskiyar magana shine wannan application mai matuƙar amfani ne a gurin duk wani musulmi, domin yana da abubuwa na ban mamaki a ciki wanda sai dai mutum ya ɗora shi a wayarsa gaskiya zai ga wasu abubuwan. Domin ni kaina ina amfani da wannan application ne, domin gaskiya application ne mai amfani, domin abubuwa ne da dama aka ɗauko su aka tara su a cikin application guda ɗaya domin amfanin duk wani musulmin duniya, musamman a daidai wannan lokaci da muke tunkaran watan Ramadan. Gaskiya za ka yi ibadunka tare da wannan application ɗin cikin sauƙi ba tare da ka sha matuƙar wahala ba. Dala ina roƙonka, idan yau ne farkon shigowanka wannan channel ɗin tamu, dala muna roƙonka ka taimaka da Allah ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun duk wani shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora ya same ka akan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce muku, za mu shigo mu ga yadda application ɗin yake. Abu na farko shine mutum zai taho kan Play Store kamar dai haka. Idan ka buɗe Play Store ɗinka, za ka zo ka wajen searching haka, za ka rubuta Muslim Pro kamar yadda na rubuta haka. Zan bar muku link ɗinsa akan description da kuma comment na farko domin sauƙaƙa muku binsa kai tsaye ba tare da kun sha wahala ba. Idan ka duba za ka ga cewa mutum miliyan 50 sama da haka sun yi downloading wannan application ɗin. Kasancewa application ne mai matuƙar kyau, sannan kuma in ka duba daga ɗan shekara 3 ya yi sama ne zai iya amfani da wannan application ɗin. Bayan ka gama downloading ɗinsa, kawai za ka zo ka yi open kamar haka. Zai nuna maka fiskar application ɗin kamar haka. Abin da za ka yi a nan shine kar ka yi skip ɗinsa, domin ɗora Google account ɗinka yana da matuƙar amfani. Kamar dai za ka zo kanan gurin, za ka yi agree terms and policy a nan, za ka danna nan ka tabbatar cewa wannan good ɗin ta fito, sai ka dawo nan gurin ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ɗora Google account ɗinka kamar yadda na yi yanzu. Abin da zai nuna maka shine zai nuna maka wannan assalamu alaikum, zai ma sallama dai haka, sannan zai nuna maka cewa application ɗin yana buƙatar location ɗinka domin ya calculation lokacin sallah. Gashi nan a rubuce. Kawai abin da za ka yi shine za ka zo za ka jawo saman wayar ka, za ka duba location ɗinka a kunne yake kamar yadda nawa yake. Kawai za ka yi locate me, za ka zo ka kan allow kamar haka. Bayan ka yi allow, zai nuno maka lokutan sallah kamar haka. Za ka zo ka duka za ka bi su, za ka kunna shi ma wannan, za ka kunna, za ka zo ka enable notification kamar haka. Abin da za ka yi a nan shine kawai za ka zo ka yi nuno maka kan wannan gurin, domin application ɗin na kuɗi ne. Idan kana da buƙata za ka saka naira 500 a ciki na wata ɗaya, za ka iya saka naira 1,100 domin shekara ɗaya kenan. Amma abin da mu za mu yi nan, kawai da ke muna so mu amfani da shi a free, kawai za mu zo mu kan wannan cancel ɗin, za mu taɓa haka. To zai nuna mana fiskar application ɗin mu kamar haka. Abubuwa masu amfani ne matuƙa gaya a cikin wannan application ɗin. Yanzu nan ya nuna mana gobe sallan asuba saura awa 5 da minti 36 kamun mu samu yi sallan asuba gobe. Nan za ka ga rubuto maka best of the day. Kullum sukan ɗauki aya ɗaya sun ɗora ta a nan gurin, domin translation ɗin aya ɗaya. Abin da nake nufi shine fassarar aya, za su ɗauko su ɗora ta a nan, domin hakan ma yana da matuƙar amfani. In ka sauko nan gurin, nan kan ma dukkan ba sai ka tsaya kana kula su ba. In ka duba za ka gani
more 3 days till Ramadan, sauran kwana 3 kenan. Application yake nuna maka cewa za a kama azumi. Yanzu nan in ka sauko, abu mafi muhimmanci shine a nan zaka zo zaka danna yes din nan. Did you pray Isha? Shin yana tambaya na yi sallan Isha? Kawai na danna yes haka. To sunan shi amfanin wannan abin shine yana tracking ɗinka na sallar ka. A duk lokacin da kai sallah zaka zo zaka danna, kawai zai tambaye ka, tambayan ka ma zai yi. In ka duba zaka kai shiga haka, gashi nan duk sallar da kai zaka zo zaka danna mata good akanta. Kai magrib, asr, zuhr, fajr, duk gasu nan dai akai. Duk wanda kai zaka zo zaka danna mata good akanta. Yanzu bari mu yi back. Idan muka dawo nan gurin Qur'an, idan muka duba za mu ga Qur'ani ne haka. Yanzu nan abinda zai baka mamaki shine duk daga Fatiha har Annas duk gasu nan a nan gurin. Kuma abinda zai ƙara burge ka da application ne shine duk surar da ka shiga haka za ta buɗe haka. Kawai idan kana so ya karanta maka zaka zo zaka danna play din nan. Idan kuma baka so kai kake so ka karanta, kawai gashi nan ayoyi ne zaka karanta, gashi nan da larabci, nan da boko, nan kuma translation, fassaran aya. A haka in kana so zaka yi karatun ka cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai kuma idan har kana so ka ga wasu activities na application din, kawai zaka taho kan mo, ga inda aka rubuta mo, kawai kana taba shi zai nuna maka duk wani activities. Nan wajen tasbih, in kana so tasbihi ne zaka zo ka haka, gashi nan dai kaman tarbi abu, ka ganshi kaman tarbi. Idan kana so zaka yi track your dhikr, kawai gasu nan duk zikirin Allah da kake so a nan gurin. Alhamdulillah, Allahu akbar, duk gasu nan dai kala. Na tabbatar da cewa wannan application din zai yi matukar amfana yan uwa musulmai. Wannan abin zaka zo idan kana so ka seta iya yawan tasbihi da zaka yi, zaka seta duk iya yawan su a nan gurin. Idan ka zo kana taba kan wannan abun zai na maka irge. Wannan abu mai kaman tarbin zaka iya canja masa kala. In ka dawo irin nan haka, bari mu mai da shi yau kamar haka. Zaka zo kaman kana game da wayar ka ne, amma kuma kana tasbihi ne. Kaman ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gashi nan zaka yana tafiya idan kana tattabawa. To wannan application din gaskiyar magana shine ni a iya zaman da nayi tunani akan sa, na fuskanci application ne mai matukar amfani. Idan kana so ka kalli Makka live abin da yake faruwa a Makka, kawai zaka zo ka taba kan nan, zai dinka maka loading haka. Bari ka gani, zaka zai nuna maka play. Kana taba kan wannan play din kamar haka, zaka ga ya buɗo maka abin da yake faruwa yanzu haka a Makka. Gashi nan live zaka zauna zaka yi kallon ka kamar haka. To sai kuma wani abin da zai ƙara burge ka da application din shine idan ka zo ka dawo kan nan gurin ka taba, idan ka yi haka misali, da yake application din kuɗi ne, za ku na ganin tallulluka haka akan shi. Idan ka taho haka ka yi ƙasa haka, misali kana so ka tura wani abokinka wani abu haka na gaisuwa, wani abu haka, za ka zo ka ƙasan nan, za ka ga inda aka rubuta wannan man jadda wa jadda. Duk abin da kake so ka tura masa, gashi nan send beautiful greeting card, za ka yi tura mutum gaisuwa mai kyau. In ka taba kansa, misali mu zo mu taɓa biyu yawwa, gashi nan ya nuna mana idan kana so ka tura abokinka kamar misali Ramadan Karim din nan, zaka zo kansa, in ka taba haka zai nuna maka a wani hoto kake so ka ɗora Ramadan Karim din ka. Ga sunan hotuna da dama akan application din nan, ga sunan kamar haka. Sai misali sai mu zaɓi wannan hoto haka, sai mu gwada ɗora shi haka. To za ka ga Ramadan Karim ɗinka ya hau kan hoton kamar haka. In kana so za ka iya gyara shi, ko kuma ma ka canja masa kala kamar yadda yanzu haka. Idan na yi zo ni kan nan gurin misali na taɓa, idan ina so in canja masa kala, gashi nan kala zan canja rubutuna kala, zan canja style ɗin rubutuna, duk dai yadda na yi gashi nan. Za ka iya zuwa nan gurin
bayan ka gama za ka zo ka daidai inda ka rubuta send din nan, idan ka danna shi za ka ga yana loading, zai nuno maka duk wani activities sa ta WhatsApp kaje so ka tura abokinka ko kuma dai ta wani Facebook ko kuma dai wani guri haka, za ka tura masa kuma zai bude zai gani ka tura masa hoto. Lalle ina ba wa 'yan uwa musulmai shawarwari, gaskiya wannan application din zai yi matukar taimaka mana musamman a wannan lokaci da muke tunkaran watan Ramadan. Sannan za ka dawo prayers gashi nan, wannan waje prayers din in ka taba kansa gashi nan, za ka zo ka duk idan ka bude su haka, misali fajir gashi nan, za ka zo ka za ka danna kanshi haka, misali gashi nan, in ka danna play ka dan jira shi kamar haka, kudan ya goya min yana dan loading, za dai ka ji kawai kawai ma dai ba, in ka danna play din nan za ka ji ya fara kiran sallah. To amfanin wannan shine kenan, za ka ji yana maka kiran sallah idan lokacin sallah yayi, shine zai na tunatar da kai lokacin sallah zai yayi. Misali gashi nan sai mu da shi default, misali ba silent ba kamar haka. To duk lokacin da lokacin sallah yayi to zan ji wayata tana kiran sallah ko kuma tana kada mini alam na cewa lokacin sallah yayi. Gaskiyar magana wannan application din yana da matukar amfani, kuma na ji mamani ban ga application din da zai amfane ka akan addinin ka ba irin wannan application din. Na gode sosai da Allah, idan wannan application din ya burge ka da Allah kar ka manta da shi domin 'yan uwa su amfana, kai ma ka samu ladan wannan aiki da kai. Na gode sosai. Kamar yadda na gaya muku dama, na san cewa idan kuka kalli wannan application din na san tabbas zai matukar burge ku. Domin haka da Allah ina roƙon musulmai 'yan uwa da Allah a taimaka a yi sharing wannan application din domin sauran 'yan uwa su amfana. Domin in kai sharing tabbas na san Allah ubangiji zai baka ladan aikin nan da kai, duk wanda ya amfana da shi kamar kai ma Allah zai baka lada a madadin kai amfani da shi ko da baka yi ba. Domin sanar da abun alkhairi shi ma abun alkhairi ne a cikin addinin musulunci. Lalla idan wannan shiri na wani yau ya burge ka, lalla muna roƙonka alfarma lalla ka taimaka ka danna mana like, domin hakan shine zai ɗago bidiyon namu duk wani musulmin duniya ya kalla ya kuma amfana da wannan application din, musamman a daidai wannan lokaci na watan Ramadan. Na tabbatar da cewa application din zai yi matukar amfana mu. Na gode.